Assalamu alaikum. Barka da zuwa. Yau kai ne a tafi? Ya kasuwa? Lafiya wallahi, alhamdulillah. Sai dai wallahi kwana biyu ka ina ta dan nan wallahi akwai wata fulani da take kawo min nono. Kwana biyu gaba ɗaya na daina ganin ta. Ko lafiya? To, shine abin da ban sani. Shakuna abin ba zafi ba zafi. Wallahi. Suna waje da mun to shikenan. Zai daga waje sai mu fira mu ko ba gaba. Cimma bukatu samun abin da duka fito nema. Ni kuma soyayya bani da masu bakin hali yar fulani. Kullum sai an kira ki. Ina kika je? To ai da kin faɗa ko da kilin ne sai a baki kyayi wanki. To yanzu dai ba gonai. Saboda haka babban nake so na kasan zaki bani. Nawa ne kudin sa? 1000. Abin da kike bani shi a 300. Yau sai ki ce 1000 saboda na ce nayi bako. Wannan me kyau ne. Me kyau ne? Buɗe gani. Ke tsiyata da ke fulani. Kullum kika kawo nonon nan in kika katse ba za ki sha ba. Sai dai ki share a gammo. To ka san ba ma shan nonon jaki. Jaki! Na yi tunanin irin na fulanin zango ne. Dama nonon jaki in ke sha?